wannan shi ne lesson ba? Ehe. Wannan abin da ke ga big WhatsApp na gida. Don't baby me. Abadan Allah. Why is it that whenever you're with me, lokacin kake phone call, you don't even have my time? Wannan abubuwan da nake sai da ke nake. I don't care. When you're with me, you should be with me. You've been here while your mind is over. I'm tired. Zuwa DJ, na ji wannan kiɗa. Wallahi, kai. Ka ki dawo ne. Alina mentine manako ne kallonki kullum ba zai ginshe ni ba ƙaunarki ma ba za ta gundure ni ba ba shalinki ba za na ganshi ba babu irinki duk da ban san gaibu ba gani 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 ki yadda kika so da ni gani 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 ki yadda kika so da ni kyawa san kowa tsatsiyar budurwa baki da dadawa ya zan miki rowa dan ke nake tsayuwa a kalle ni wawa bukatun ki nawa zan baki kulawa gani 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 ki yadda kika so da ni gani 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 ki yadda kika so da ni me kika so faɗa min umra ko turare idan da ɗan tamarin ki dukkanin ta kore ga awar wanaye kwalaye bare domin ki na kyale dukiya tare mu tafi tare mu tashi tare mu faɗi tare mu raju tare kallonki kullum ba zai ginshe ni ba ƙaunarki ma ba za ta gundure ni ba ba shalinki ba za na ganshi ba babu irinki duk da ban san gaibu ba gani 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 ki yadda kika so da ni gani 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 ki yadda kika so da ni rana dubu ta soyayya da tsintuwa akan ganya ku shigo gida cikin tsari daga kan ku dangi tarayya rana dubu ta soyayya da tsintuwa akan ganya wanda ya samu cikin gobe shi an kaso a tarayya rana da ke na shawaki ne tsintuwa soyayya ke za da ƙara soyayya ta sabuwa na murna kuma nan daga kin dora kololuwa lale da kai masoyi na mai ra'ayi daya na san yanki samun ka ne cikar buri na rike gaskiya marmarin yanki bangaren haɗin kai sai mun ɗara tsintsiya dauke ni mu je gida soyayya ya mara gargada soyayya ba ne mana ƙa'ida soyayya ce ta gaban jini ba kai ya zanyi na rayuwa yau mun gama mun zama dangane a soyayya rana dubu ta soyayya mun yi tsintuwa akan hanya wanda ya samu cikin gobe shi an kaso a tarayya saka ta saka alkhairi kai kai ya kai ga mai shi ka daga zuciya nake furta maka gaskiya ina son ka gonar ka na bukatar samun ruwa cikin shuka farin ciki ya cika raina suna da miki da kauna na bude sirri da cikina na gane kin gane nufina na bar miki kaina ban sake rike rana dubu ta tarayya Interruption mai maye gida ba mu sautin da mana aba. ki gane kuma ya rabo ne da ni da ke so ba za mu ware ba hakika rana dubu ce ta tabbatarwa gare ina son ka ka gane kuma ya rabo ne da ni da kai so ba za mu ware ba hakika so wanda ciwo ne da yakkacin kunne a ce makaho ne dukkan samogo ne ya sa ni nai zaune ki so ni in so ki na tunanin ki irin kalaman ki akan su komai zana mika rana dubu ce ta tabbatarwa gare ina son ka ka gane kuma ya rabo ne da ni da kai so ba za mu ware ba hakika amma ni na amsa na so ki ba wasa kuna fagen gasa ko
kowa da zaɓinsa kin fi kwarkwasa mu shuka alkairi haɗin mu mai tsari a wuce yin gori duk inda kai ne zanabi ka Wuce zuwa DJ. zo mai sona ki zan malin zabi gona kiriyar ƙaunar ki sai ta soke min raina kenan zaba ta min tuni zaman tare zo mai sona ka zan malin zabi gona kiriyar ƙaunar ka ce ta soke min raina kenan zaba na min tuni zaman tare na da labari gunki kadan kiyaye da jambaki ka dole ne miki kakaki ganin kina da dagan doki ni zan da wata idan baki daga ni sai kai soyayyar ma akwai daɗi a rake zafi ba a gaya wa gyaɗa garki sama kai nisa yan ƙasa ke tafin faɗi idan na zo masu kula ka zubar sauki ka faɗa musu nai kere da kalaman so kika sace tunanina daga bege sai na tsananta cikin kewa da kalaman so kika sace tunanina daga bege sai na tsananta cikin kewa duniyar so ya kamata mu rayu ciki ai taruran shagali na mai ya biki na rike kai dan ka guje ni ga dauki haki na amince ya abin da nake fata mu kasance mai tazara a cikin mata saboda ce yadda waɗansu suke cewa yanayin ka kamar nina kalaman so kika sace tunanina daga bege sai na tsananta cikin kewa ga idona ga abin da ya so kallo fitila ta ke na gani a cikin falo zama zara ni wata ta sama da kullo ɗai zane na faɗa ki faranta min da mutane gyaɗa kai ki kwatanta min maganar sauyi ta sirri ake yin ta ki faɗe ta a kunne na da kalaman san kaka sace tunanina daga bege sai na tsananta cikin kewa ka yarda na yarda ni marana dubu cikin rayuwata farin ciki na ka zo mu kai maganin dukan damuwata ba matsala a guri na muddin ka yarda za mu yi aure kina da kyan halayya domin ku ba ki hamayya kina da ba soyayya tarayya mai kunya ke nake kauna na zammani ce ta farko da ko kai min na karko turo ayi man na baiko akan ka ne na yi sabko na kara yin ma na tako Adina Mendipe. Baby, baby, kina da daɗina, daɗina, ni dai da ganki gefe na, kina mun kallon kauna, mai dagula lissafi na, ta kwaikwai na kauna, murmushi na kauna, kallo na kauna, in kina gefe na. Wani sautin sai DJ, kuma DJ Rapson ne. Sarauniya TV, tashar al'umma. Bari in ƙara ta muku wannan wasan ko. Zahara
daɗi na ce, ke mai kauna ta ce, hasken ruhi ke ce, yan kauna mun dace da ni da ke baby. Baby, give me the dariya, yi mini shariya, wanda kamar ki a duniya, da ke nake yin fariya, wanda kamar ki baby. Mayan kiɗa ka ba mu sautin ka mana haba. Bayan ado ce zarra, ni wata ki zamto zara, ko da yaushe buri na ni in zama angon baby. Na rasa ke to zan zauce ji da fadira komai nake bidaran kece dare da rana ba a zuga ne dai an barki babu ruwana soyayya gurin zama ya zauna a zuciya na ba ni san ki ya da mana mu rike juna. Kake bari shiga damuwa tun da suna da haɗari ke nake ambato kawai in na zauna wuri-wuri ni da ke min ya alƙawar ba ki sanya na garari na ga daga martabar miya bai wuce ma gishiri. Wannan shi ne san ba? Kawai so akwai jarabta gare shi ko wanne lokaci dandanar so idan safara masu ya ita ce ma mahaukaci babu komai ga duka mai yin so hakuri ne hakikaci tun da ma duniyar ta Allah zamanta ba ma da tabbaci kai kana son wani yana son ka kaji so mai kula fici har da ruɗe na zuciya ya zuga mu mafi tayyaci so akwai damuwa kun je yamuwa na yadda Allah ya so haka za ya yi mu. Bari nan take taɓa muku wannan wasan na san kwa da daɗin sa ko mu je masoya na. Zuciya cika buri kin ji masoya, zubai da adon gare ki aminta da ni in zo mu zanta. Wasiƙar zuciya zan karanta kin soyata, rayuwa ta sai da ke in ba ke na san wahalta. Zubai da kula da ni ki aminta da ni in zo mu zanta. Daga miki tambara a gare ni baki abin misalta. Kin fice a cikin su mata kin zarra, ko
zuciya ƙaunar ki ba ranar baranta. DJ Robson mai mayan kiɗa ka ba mu sautin ka mana haba. Haske na idaniya ke ce zubai da farin ganina mai na daga zuciya auren ki shine tanadina cika burina a ce in kasance tare da ke mi suna in ta da kara kamar rayuwa mana mulkin soyayya ta zubai da ki nazari a cikin rai na san ba kamar ki akan ki iya wuya wala sanadi ban daina san ki aini din naki ne komai na duk kai na gare ki sana a zuciyar ki ba zan taɓa bar ki sha wuya ba.